Adama za a rushe wannan abokin mu da din daren nan daren kake fa ai ga bayan kwana uku a zo rawar juya kafada. To jama'a, bayan kwana uku a taho rawar juya kafada za a yi naɗin sabon sarkin noma. Galgaya su, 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 jam jam, galgaya su, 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 galgaya su. Galgayasu, galgayasu,
Galgaya su, galgaya su. Galgaya su, galgaya su. Galgaya su, galgaya su. Galgaya su, galgaya su. Galgaya su, jam jam. Galgaya su, galgaya su. Galgaya su, Galgaya su, jam jam. galgaya su, galgaya su, Galgaya su, jam jam. galgaya su, galgaya su. Galgaya su, jam jam. To jama'a, kamar yadda aka sani yau kwana uku kuma an je an yi rawan juya kafada. Don haka muna godiya. Muna godiya. Abin da ya rage mana yanzu shine a daidai wannan lokaci za mu zaɓi sabon sarkin noma. A daidai wannan lokaci za mu zaɓi sabon sarkin noma. Ni a ganina babu abin da ya dace sai a naɗa dare domin ya gaji mahaifin shi. Hakika wannan masarauta ta sarki ɗimbin tarihi sai ɗan nagada. Can aka same shi. Bara zaki ta albarkace ka. Ki kama shi ki rike shi sosai. Gangan ya baka sa'a. Kaga yaro mai kyau ko? Cinjiri mai kyau. Kowa yake magana. An neman nan. Babu wani bare wanda zai gaji sarautar nan, kuma mace ba ta sarautar garin nan. A matsayin sarkin noma. Rana, me dalilin faɗin wannan magana cikin taron mutane? Ban san abin da suke nufi ba, me suke nufi? Na ga hankalinka a tashe yake, ranka a ɓace yake. Amma ka bari gobe zan gaya maka dalilin da yasa aka yi wannan magana. Kai haƙuri shi ne ta gaya maka. Kai haƙuri. Kaji. Dare? Me nake shirin gani haka? Haba dare. Haba dare. Me ya same ka? Menene haka mai zafi ka zo wannan bayan gari haka? Ka zo kai tsaye sai tunani kake yi, sai ka tunano wannan ka tunano wancan.
ai ba kyau cikin wannan tsohon dare haka haba dare Tanya, ta rana, tun da zai kika ce za ki gaya min magana, hankali na bai kwanta ba. Ban samu nutsuwa ba, sai kin gaya min magana. Saboda haka ina son a gaya min meye wannan dalilin wannan al'amarin da ya Haba dare. Muna can muna ta neman ka ina ka tafi. Bai san me kake jira a nan wurin. Cikin wannan tsohon dare ka zo nan bakin gari kai tsaye. Ta rana ki mashi magana. Ya koma mu ce gida. gaskiya ne to dare ranar wanka ba a boyanci maganar da nake so in gaya maka ita ce cewa ba fa mu muka haife ka ba ƙwarai ku haka ne a abin da ke yan mace mu muka haife ki kuna nufin ku ce ba ku kuka haife ni ba? Kwarai kuwa da ba mu muka haife ka ba gaskiya ita ce tsinto ka aka yi a ranar da ake bauta na wata shekara can shekarun da suka wuce. Naji. Ka ci gaba da rukonka. Naji. Ma ina so a nuna mani shaidar da za ta nuna min cewa ku ba mahaifana ba ne. Kwarai kuwa akwai shaida. Akwai shaida. Saboda kayanka waɗanda aka tsinto ka da su kana jinjiri suna nan a ajiye mutu kwakwai rai kwakwai. To, ina so mu je yanzu a bani zan bar garin nan cikin daren ni ma zan tafi neman mahaifa. Haba dare. Ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri sai gobe sai ka wuce. dare ka bari sai da safe Tare na cikin daren nan zan bar garin nan zan tafi neman mahaifa. Hanya mu je to.